Yau ƙawata. Wallahi ina cikin tashin hankali. Matsala kuma wace irin matsala ga ya mun me ya faru? Sai sai da na kira ki. Ya mun me ya faru? Kina cikin matsala ki faɗa mun ka sani. A'a. Ina wannan zan iya magana ta. Shi ne sanadin sa a cikin musu. Ya akai haka? Me ya kawo su? Ta ina zan ki ce Ali ya ga Ali kenan. Ƙarya ta ƙare shi kenan. Kuka kira sauku Ali ya ga Ali. Ai ga miki da daga sai daga bana ya fara. Amma kawata akai faru ya akai yaro na san sai wajen da ba su ka kaɗai ne da gaske karanta shi da ciki mutu a sama. Ashe dukkan su yan ƙarya ne. To kake ji wani kin damu kin da su ma yan ƙarya ne ai gara ke su faɗi maman tuwo suka zo suna cewa a san musu. Ai gara ke ma. Allah ga ki ji wani kin damu wanda ya tare ke ga ki magana banza ki ce gara ni gidanmu kuka zo maulad maman tuwo ki gaya musu haka. Shi biya karama shi sai kike buga uba kike tilin da mai kin sai in ba da hakan bane ba sai sha kwana a baka dan karama amma ni dai na san dai wannan kayan dai daga kani dai da aka tuma kalliya anya kayan nan dai ba naki bane ina kuma wallahi kawata Abbas na je na iske yana dinkawa ina da 500 ita shine na dauka na bashi nace dan Allah ya taimaka ya bani in na gama tilin din sai in maido mishi yanzu dai gaskiya abin da za a yi na san duk wannan ya da kika ci karama wanda ke buga uba na san dai ba haka ne an za a yi samun shi wallahi ko kawata ba ma mutum ɗaya ba in gaya miki yanzu abin da ke so ba ta kira sai yanzu ake cikin su zo mu shiga mu cikin su mu shi ko zo mu fita mu shi a zuciya kawata kake je ni kin damu dan tsuman nan zaki ganshi ni dai Instagram din dai ganshi zai shiga da Jini ne ba Allah shi yasa nake mugun sani duk duniya ke kadai ce. To ni fa ina da ni saboda akwai ma wani saurayi na da na ganshi da wata ni zuba mai acid ne na ya kai shi. Mana I don't believe. In fact ex dina da mun rabu of recent a shiga mai wuka ne na kai mai ai normal ne kin san normal ne ni da kike gani babu yanda za a yi ma irin wannan abin shiga tsakanin da ke saboda asalin san ki nake kin gane ni Nokia ne bomba ta ke kadai ce kin gane kuma wansim nake to saboda haka ba ka iya hada ni da wata ba ki da matsala yanda nake son ki babe ai ni asalin masoyi kin gane ina ganin saman nan ta tafiya. Kai, wace ce wacan nan? Magana fa nake kana jina, wace ce wacan nan? Tambayar da nake wace ce wacan. Ka manta ne ka bani ina jiran ka kace zaka zo mu fita? Ina ta zaman jiran ka ne fa. Kike fara? Ki tuna mana. Kin manta abin da yake damuna ne. Haba. Oke ka ce kana da aljini ko? Ko kefa yasa in ke dama daga cikin
kai banza ne. A'a kai ka share mutane. kai kawai sai ka je ka tafi ka bar mu kawai haka ake rayuwa. Ai ba ku san wani abu mun ma zo sun ki fitowa. Ai yanzu ai baba wannan wani irin yarinya. Awa ɗaya da rabi. Tun ka daura kanka na kasu biya da komu. Kawai shi mana ka je ka wani wulakanta ma. Tunani na ka san da faran mace. Tunani na naka baɗan koko kafin in dawo ta fito. Shi yasa nake ta raba. Ya ta fito? To gashi nan da tun da nake kiran waya. Kiran waya dan kira ta. Abin yayi yawa. Wani la samu wani faran mace. Ka rike mai yarinya? Ta kadai. Sun ya kaga. Kaga tana ringin ma. Bace fikin ba? Yasa ba ta ma abin da take so kai ba kana ce kai faran mace ba akan ta ka rike wani watsar da mu kana. Kai malam tsaya mana faran mace komai ya ce ta yi. Can ta matsayi ma da mai. Can kai ni fa ina son farin abu baka gani jiki na kan ni kai na fari bane. To mu dai wannan amma ina farin ma karan to kai kanka saboda amma ba bari ne shi yasa nake tarayya da kai. To wannan fenti watsar da ni zaka yi kenan. To kenan hasken fata na yake so ba da ne yake ba amana ba. Kuma ga yan nan kenan shi kawai saboda haske ne yake tare da ni ba amana kenan. Kenan zai iya cin amana na. Ita yanzu da kake ko san farin fatan kake. Wani san farin ai ina son ta ne sosai a rai. Magana kenan. Halin da kake so ko hasken da. To inda ba ta da hali zan zo in tsaya a awa da mana gaskiya. Duka. Allah ya bada mana gaskiya ne. Kaji. Kawai ka je ka wani watsar da mu akan wata kilaki. Idan ba za ku faranta min rai ba bai kamata ku dinga faranta ma rai mu ƴan matan ka ne. Wataƙila ma tana can ta lafiya da wani kawai shi ya zo ne na ne ta cikin wurin gadin na suna dan fira da wani bawan Allah ne bai biya al'ada ma yayin ringin yake mata ke daga ba to dan matsan dan jone mana haka ake abin nan ka bayan baka dauko mu a can mun zo mun ga tsaya a nan mana ba da gane yayin mai kudin bani da ma ruwa ga nan zai latsa ni fa hello to dan gato ina waje ina ta jiran ki tsada ki zo mana amma fa ga yan na ya ci abinci saboda shi da Allah ji ina ana yana mun ana rama ano muryan abokanai na ne wallahi sai ne ba ni na waya wani surutu biki yanzu dai kawai dai ku fito ku yi ku ce ni dan wahala ne ne nawa tunda ka bar mu ka zo kana wa alaikum salam Ya gida? lafiya ba su ya ga mutane Ya muke? manya naku daban ne sannan ciwo muke yi fitowa sai ko na jirga mutunta ne in ya ba mu ke wacewa ra ku Za mu iya. to ya yake ne kai ni zaki wa yage yage Kai leda ne. ko ma wani to shi jarumin fa Kai hakuri. Kai ba ka magana ka ya baci. to ta ina zan yi magana awa 1 da rabi kun shanya ni kun ki fitowa ai da ma mata sarkin uzuri Kai ya kake ya hakuri. mata uzuri ba ku na mata uzuri amarya ce zai sauran hakuri ai kasan da yake gayan yana nan fa da abun fa kamar har yanzu abun na zuciyar shi aboki na dan gyara mata ta dawo nan okay to shike dan matsa kare sa dan matsa kare kai ma duka ka sai san da ya wurgar da mu akan da ya bar mu wanda ba zai yi ba me yasa ke burin ki kullun ke bata mu rai Kai hakuri wani abu ne ya tsaida ma a ciki. Sorry. kin san da nake son ki a raina kuwa wai ma tsaya yanda nake son ki kina son Sosai ma? Allah wayannan abokanai na ne su ba su yi wasa da dariya ba sa jin daɗi ta ina zan manta da su a kai yanzu sai ba zai to ya ke kuma sai in kira ki tuntuni ki fitowa Wala mu sai wani abu. amma ba ki ga miss call ɗina ba Na ga miss call ɗinka ina shirin kowa ne. amma ai sai ki kira ni ki ce min ina da ake ne yace yarinya nan ta fawon ku ba laifi alhamdulillah sai ta mutuwa na ce alhamdulillah ba kawar aboki tawon ya ku kana daga ciki ne a kai ne na duba ma a ni ai wannan ai tafi karfi na ai ka sa riga rike na ce a ba kai matsalar budurwar kan nan tunda ta daina sai da ba na sa shiri kuma ya ce ba ai ba sheri bane mutumina ai kai a duniya kai kana son mai dambu Allah manta ko lokacin da muka yi firamare kana nufin soyayyen jari yake yi Allah ya Wato in ya je yin kai sai dai ya je ya kwashi gara. wallahi tallahi za mu kuma mai kai yanzu mun gano ka kai a shi ne ba na san wanda mai komai ne yanzu gaban ta ne mun gano ka kai yanzu daga masu dambu sai masu awara saboda ka rika bin yamma maka bayani in tambaye ka abokina na jin ka zan ma wani albashir wannan budurwar nan taka idan har zaka aure ta da akwati da sadaki duka zan ma auren da Ke wacce kuma me zaki dauka? auren da wacce da wannan ko da wancan Kuma na dau nauyin samu da dina da za a yi na. ai wallahi ko dauran auren ba zan je mutumina tun muna primary school fa yake son mai dambu firamare ko ta aka haife su auren jari auren tallakai daga masu awara sai yan dambu ha
wani yare ta maka ne. Kamar ya mai tamun kai me ake da wani mai dambu. Dan mun take da gaske ba shi ne. Ba wani shari malam da Allah abu. Me ake wani kai salon kawai aje a gan mu muna dan suwago a ce jarin yarinyan mutane muka janye. So mu bar wannan magana ni hayaniyan ma tana mun yawa kai. To kai baba ya ne wai ya kake son latsa mu ne dan ka ga rere kai. Kun san da nake son wannan boyar Allah kuwa. Wallahi ina son yarinya ne yanda ka san tufa. Allah ka san tufa ai. To bari mu yi na maza to. Aiki su kenan. Ka batta mu yi na maza to. Ko? Mu yi na maza mana maza. A wai to kun shiga ciki ba gulman mazan kuke ba kwana ba gulman maza. Allah yaran nan sun malatsa. Ahmad. Za ga su ma sun zauna suna. Ya. Asimi ne. Ƙarasa magana da ita. Ya ne? Kuke a nan gurin.